irganda misai ganda misai sinima no kina chara war ganda ra kanti gawo tanga ina chara war she ganda misai sinima no kalli gir ganda misai chaba ganda misai ngaranga da beri kan nanga zankai biru mau henna imma ba mu charanci mu tafullu zagai wai gone su ba shi fayan kurma shi kawar game barayan bandaga zanka fa ko gawra gandaga aduha ya gawra duha alman hakikanta baba ke sarai karmana la wurki beri na babo kan dina ma babo safar ne fitin daga mano mutu hanska ina ashaga hanska wurki ina ordnan su hantu jambar waranka ngata isura kan do wala ginka dunur kan da safar da jambar waranka fitin daga mano cindo ma kokora san kawo dumo shi shi di hakan kokora she kala sinima o dai kashi ganin ganda misai wodir ganda misai sinima ga gambe ga far nodin da kuma shi tanga war koyra kashi gane kuma si nodin da sawasi committee center tanga inda war shanno inda war ganda misai wallan ga gambe fara hando kashi gane uts jirbi hinkaral hado hana nodin da sawasi committee center iga huri wo koyra war zanka war beri iga war she nodin ga kaka di war filmo fataro irganda misai